Mai laya kakiyayi mai zamani, mai laya kakiyayi mai zamani, zamani na Allah ne dan adam. Shirka da tsogo wannan aikin boka ne kan sani. Addu'a sai malam, komai nisan jifa an ce kan sanza ta yesu. Sannu ba ta hana zuwa wallahi sai dai a dade ba a je ba. Ka duba wai wannan shi ne wai zai fadi ya ce wawa ne. Ya ce wawa ne, ya kara wawa ne, hada zagi yake yi. Kan sani dan adam zamani ya canza. Ke ce ko ce wannan